Jamaare assalamu alaikum. Barka meɗen kikkiɗe hande. Barka meɗen fottuki nder taskaramji ko de radio international Abuja. Emin ɗon gaddana on taskaramji amin ha dow Facebook amin ko de radio hautande ko de media. Nden bo on mbawai heɓuki min ha www.kode.net hautande channel YouTube amin ko de TV. Inde an Ibrahim Ramadake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji ɗimin lartanta on goɗɗi kubaruuji nder yontere malla kubaruuji nder Aseweere. Nder nde Aseweere min tokkitoto hotoji wakili en amin lildomi ga diwe fere nder lesdi Nigeria. Nden bo min daranay on no ɗum wari moftorde nder Aseweere salinde Imaliya helkota mi yetti Allah kawtal hoore. To min darata mijoji ra'ayiji yaltirɓe mofte nden nde ɗum waɗi nde nyalande kosam e cutan nde duniyaru ko mbi'en kosam e cobbal nde duniyaru. Nden bo min daranay on no ɗum maɓɓitiri lumo Maliya, lumo ngo na'i ngo Maliya. Nde min jogi taskaramji nder ɗemgal Hausankore to min gaddanta on taskaram baƙonmu namako. Inde an Ibrahim Ramadake ɓeta on joni sai moƴƴitinon jonde gam nanki ko yahi gam nanki ko sali nder Aseweere salinde. Be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio mon domi taadi 49 nder Abuja ndarde goonyelde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sai ummatore konde min don gam onon ma gonden be amin. Joni min nastay nder taskaramji ɗin amin puɗɗira iga diwal Gombe e wakilijo Kode radio mo diwal Gombe. Kuma police lisal diwal Gombe wangini hosoɓe kabaruuji kayɗinaɓe hawtaɓe e nangaɓe dow mosle mabo coggirɓe e ceede jebu e jaftoɓe gilangeeru matortongol e naftiroɓe e mbalmi hanguyka e tefuɗo nyama neɗɗaku ɓingel duuɓi 5 mabo attempt to rape. ASP Buhari Abdullahi wallo e ɗengal hukuma gam wangini habaru den. On behalf of the Commissioner of Police, Gombe State Police Command, CP Hayatu Usman, welcome you to the State Police Headquarters for this very important press briefing. Today we are going to inform and update you and members of the general public about successes, stories, and updates of the State Police Command. In an effort to make Gombe State safe and secure, the Gombe State Police Command under the leadership of CP Hayatu Usman, PSC, have achieved in arresting and prosecution of so many cases, which among the cases under investigation include: number 5, we have a case of criminal conspiracy, cheating, and being in possession of money suspected to be counterfeit. We have 2 suspects which are at the last of the siege. One Garba Audu, youth leader from Kumo Akko local government. We have one Kabiru Abakar M, that on the 16th of this month, December 2024, at about 0900 hours, one Idris M of Galda, Kandam, Biadoli, come to the station, that is Amada Police Station, and reported that on Friday, on the 6th of December 2024, at about 0700 hours, he was intercepted by the above-mentioned suspects who were driving a Honda Civic with registration number AH350 AKK ash in color, which of course this is the vehicle, the exhibit they are using in
committing their atrocities. They stopped the complainant by the road because the complainant was carrying 2 bags of beans. He was heading to Lareski market to go and sell his beans. So the said suspect intercepted him and started bargaining, which they arrived at the price of 210 for the 2 bags. He later availed them and he sold the beans to them. They give him sum of 210,000, which of course are the money you are seeing here, the counterfeit. So on reaching home, he discovered that those money are not good and they are not the genuine money. So he was holding the money, thinking what to do. Similarly, on the same day, that is on after 1 week, at about 0900 hours, that is on the 16th, the same suspect using the same vehicle stopped him on his way to Abuja Ula Market, Kwame local government, while he was carrying another 2 bags of his food items to sell at the market. The same suspect stopped him and they start bargaining, which from there, after he identified them, he raised an alarm. Then, before the arrival of the police, some youth were even trying to lynch them off. But when the police arrived, they saved the suspect, they recovered the vehicle with the exhibits, which, as you can see, the 2 bags of beans were recovered from the vehicle. And they also confessed that they have used the same money to buy these beans from another suspect, which of course, we hope with this press briefing, the suspect will come off to come and claim the beans because they used the counterfeit as well to settle him. So the suspect have confessed to the crime and they are claiming that they have gotten those counterfeit from one Abdullahi from Potoskum local government of Yobe State, which police are making frantic efforts to get him arrested and to also charge them to court for prosecution. We have a case with us here, which is our number 6 case, which involved one person from Pindiga. It is a case of attempt to commit an offense, to its rape, which we call indecent assault. That on the 15th of this month, 2024, at about 0830 hours, a complaint was made against one Yahaya Salisu, 27 years of age, from Pindiga, that he deceived one young girl, small girl, 5 years of age, by name Amina Yaya, to his own follow, and attempt to have a carnal knowledge with her by removing her innerwears and even start attempting to penetrate before people now come to rescue the victim. However, the complainant was arrested, the victim was taken to hospital for medical attention. The suspect was arrested as well, and he was taken for medical attention because we have to examine the penetration or not. So, pending the outcome of the medical report, that is why we are calling it an attempt to commit. So, and after the investigation, the suspect will be charged to court. Ladies and gentlemen of the press, these are some of the updates and cases of interest. We call you often to update members of the public and to also thank members of the public for their usual support and cooperation, for their timely reporting of the cases, which of course is helping the police in achieving Gombe crime-free or Gombe safe environment. So once again, on behalf of the Commissioner of Police, CP Hayat Usman PSC, we appreciate your time and attention today. And for the general members of the public, we are calling on them to continue cooperating, to continue giving timely information to the police in order to achieve
more successes. Thank you for coming. Kamal Hammajo, KRTV International, Igadiwal Gombe, Nigeria. Komiti tiggaɗum diga gwamnati mobgal lesdi gam daruki ladduɗe durngol wari Bauchi les ardungal Profeso Attahiru Jiga mo yiɓe ngari Bauchi gam humputuki ki gwamnati diwal Bauchi waɗani ɓe Senata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi ɓawo ɗum tiggi komiti ɗum e balɗe saliɗe e Abuja. ɓawo ɓe giidi e ɓaade gwamnati diwal Bauchi ɓe giidi e giyoɓe ɗum nana dow shanu durngol e ladduɗe Profesa Attahiru Jiga mo wolwi dow ko waddi ɓe diwal Bauchi bani hi. Makasudin zuwan mu dai shine mu ɗan yi bayani da dalila wargo amin Bauchi min wari waɗugo bayani e findinki dow anniya ardiɗo lesdi Nigeria je umtugo taskaram durngol lamar on ko en accika nden woodi bote masin hedi jahol yeeso lesdi. Ngam non lalle ardiɗo lesdi Nigeria laari hani en ɓesda tiɗɗal dow majum o naftiri e bawɗe maako o tiggi komitiru ga saurata no ɗum dogginta kuuɗe nden. Profesa Attahiru Jiga wonɗon ɓawo maako gwamnaji diwal Bauchi Senata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi mo wolwi e nder boliɗe maako mo yetti mobgal komiti ɗum gwamnati mobgal lesdi tiggi les ardungal Bola Ahmed Tinubu gam daruki ladduɗe durngol ɗon to mo tabbitini mo okkay mamal ɓawo bije maɓɓutuki hukuma akkilanta ladduɗe durngol e diwal Bauchi ɗon to mo okki umrore gam majum waɗi mo humpiti honorable speaker wato ardiɗo majalisa diwal Bauchi honorable Abubakar Yakubu Suleiman gam mo wara mananna gite maako ɗon to ɓe jerti didangol ngol to ngol wonna wakkati. Senata Bala Muhammad mo fooɗi hakkilo remoɓe e waynaɓe gaɓe jara hakkilo maɓɓe yeeso gam yiki remoɓe dogga remuki dow gese hamɓe bo waynaɓe ɓe dogga nyamuki gese remoɓe ɓen. Nda Senata Bala Muhammad Kauran Bauchi nder ɗemgal Hausare hankuma. Hande kala yaware fuu timi dow bandiraɓe men fulɓe nden bana ko en andi ha pullo jooɗi fuu a tawan risku e ton. Ngam non miɗon fooɗa hakkilo mon dow ta on nastina na'i nder gese maɓɓe. Ngam non ko moye hokka bandum hakke muɗum nden hanayi ngam a latti lamɗo ko arɗo ko jami'ijo gwamnati aɗo andi nokkure nde ngol burtina'i on sai a nanga a sorra ngam woɓɓe rema mawri e ton. Hatoy on giɗi waynaɓe tokka? Senata Bala Muhammad Abdulkadir wonɗon woɓɓe nder garɓe mobgal ngal e ɓaade gwamnati diwal Bauchi ɓe mi hirdi e maɓɓe ko moye fuɗɗiray inde muɗum ɗon to nani seyo e no komiti ɗum wardi bo non no ɓe keɓtiri komiti ɗum. Inda Hajara Umar daga kungiya kusan enebbo wuro Jauro min gari min keɓti gwamna Bauchi min nani jawabi wa'ini min getti bo min gaɗi murna e ko mo wi'i dow fulɓe e ko mo wi'i dow mo hocca mataki ɗum wa'ina ko ɗum waɗanta fulɓe. To onon ma on nder boɗɗinoɓe kosam e nebban e ɗon e wuro Jawro to da goɗɗum taskaram waddama daga mobgal lesdi noye nan ɗon belɗum joni e nder majum? To min ɓeeti murna min ɓeeti farin ciki min nani murna dow ɗum waddi dow woɗɗinki min ɓeetati min gaɗi min keɓi cigaba. Woɓɓe wonɗon keɗitiɗon ɓawo ɗum jeddake e maɓɓe e komiti garɗum diga mobgal lesdi les ardungal Professeur Attahiru Jiga. Ibrahim Muhammad Junguɗo Code Radio International diga Bauchi Nigeria. Joni bo min co'oto yaki taskaramji ɗi min taski waddanki on jemmare nde bano mbimi aran taskaram kam hande min jahay min gi'a no ɗum maɓɓitiri lumo na'ingo maliya ɗi nyalande kosam i cobbal nde duniyaru. Aran da Maryam Jibrin kakkilanowo yebre kosam mo lumo maliya.
gaskiya matsayin ji dai ya dole sosai na ba sai ta fi amma alhamdulillah mai gode ke sosai da Allah ya yi wani alfahari ki ba ko 100%. Sosai inda zo kusa da shoku kama ni nonna ba wani wari daraji da abu da bin da ya jimi wa wani hazaka sosai da domin daga da kokari Assalamu alaikum, ni wani shama abadi. Wani shama abadi a wata gori. Na'am, ko da in kauri ha dumo madiya wonto makkiti dilirde fuɗɗuki nden ko ɗum werti ñalde warti kosamje ko mbiyata ko woni ra'ayi maɗa Alhamdulillah, wani murna mai Allah waɗanda suka ba da yadda lada a jami'in masallaci da jama'a. Allah ya rabu nan da jamu, Allah ko waɗa kura non mangu, Allah ko yan dabai waiwai da mangu. Ubangiji Allah waɗanda rubu man bitani da nayi Allah waɗanda kowa warta mutu. Allah ko kira mutu lada, Allah ko kai tana shugabanci. ko yiki ɗum maɓɓitoro dumo o wala ɗumimo joga ko woodi ko naftata miɗo habda ni cewa fulaku ummo daro won lawol ngol jama'are gaɗa ummanto e ene fulɓe na en ko ɓeytata e yeeso en kawtu hoore daroɗe ummoɗe daroɗe
je in koy hatane hunde seɗɗaɗum nanga sukabaji meɗen enen fulɓe to ko handi gaɗen ne ɗin umma darode hawte koɗe meɗen keɓe emsi meɗen ɗum ɗume neɗɗo hujja wala dalilu ko wala hay ɗum nangadi ɗum hewti ceewaki ɗum ɗume nde ko yahatane dawre daroɗe kullitoɗe nde ko nan ko yaratani to ɗo min jaɓɓitoto heɗitoɓe min nder ɗemgal fulfulde joni min co'oto ɗemgal hausankore. To yan uwa da masu kallonmu a shafinmu na Facebook ko da rediyo tare da channel YouTube ɗinmu ko da TV, assalamu alaikum, barkanmu da dare yau. Yanzu za mu kawo muku shirinmu na baƙonmu na mako, inda Ayuba sarkin haƙuri ya tattauna da shahararren ɗan TikTok ɗin nan Kebi mai saje, inda muka ji kaɗan daga cikin tarihinsa. Ayuba, in ka shirya, bismillah. Shirin bakonmu na mako shiri ne da ke gayyato baki daban-daban daga sassa daban-daban na Najeriya da ma wajen Najeriya. To alhamdulillah a wannan makon mun samu tarban wani matashi wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. Sunana Ayuba sarkin haƙuri, nake cewa sauraro lafiya. Ina mai kira ga jan hankali ga al'ummar da suke a yada cewar Free Bello Bodejo, a yi ma Bello Bodejo adalci da sauransu. Ina mai kira gare su a duk abin da za ku yi a kafar sadarwa ku kasance masu koyi da jagoranku wato Dr. Abdullahi Bello Bodejo. Kada a zagi kowa, kar a ci mutuncin kowa. Duk wanda ya san Dr. Abdullahi Bello Bodejo yake zama da shi ya san cewa mutum ne wanda yake son zaman lafiya, baya son tayar da tanzoma, sannan kuma baya son zage-zage. Wallahi idan ka zagi wani wai dan ka burge Bodejo kana iya bata mishi rai, dan shi baya kaunar ka ci mutuncin kowa. Shi yasa wannan ne sirrin da yasa duk lokacin da aka so a ci mutuncin shi ko a musguna mishi sai Allah ya daga darajar shi. Shi baya so a wulakanta dan adam, baya bari a wulakanta dan adam, baya so a ci mutuncin dan adam. Saboda haka gada ka ce wai zaka zagi wani domin ka burge Bodejo, wallahi bata mishi rai zaka yi. Kawai dai ka faɗi cewa ai mashi adalci. Tunda nake bidiyo kun taba jin na zagi wani, kawai cewa nake ai mashi adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Kubaruuji wanda aka fi sani da Kebi mai saje. A ɗan jihar Katsina ne, haifaffen jihar Katsina, mazaunin jihar Nasarawa a halin yanzu. Takaitaccen tarihin rayuwa na an haife ni a jihar Katsina, na kuma girma a jihar Katsina. Na yi karatu na tun daga matakin primary, secondary school har na je tertiary institution a ɗaya Katsina State na graduate 2020. So yanayin zama ne a kawai Nasarawa inda nake zama da kanin babana. Wannan kaɗan daga cikin tarihin Kebi mai saje. Ko a hali yanzu Kebi mai saje me yake a jihar Nasarawa? To a Kebi mai saje yana zama yana business ne a jihar Nasarawa. Ni dan kasuwa ne, yana kasuwa a jihar Nasarawa. So wani irin kasuwanci yana da wani iri kai take? A takaice dai ni ina siyar da catfish. Ina siyar da catfish. Ina bayarwa a wajen mafi kusa da restaurant da dai sauran waɗanda suke saya kaɗan duka. Wannan shine business ɗina a takaice. Ɓangaren gwagwarmaya Kebi mai saje kai ba bakon fuska ba ne, musamman a social media. Koya aka fara wannan gwagwarmaya? Gaskiya gwagwarmaya an fara ta daga a hankali dai abubuwa suna da ci gaba. So amma ni da yake mutum ne wanda ma ban cika kallon irin kalubale ba a cikin gwagwarmaya, wanda
wanda idan wani abu ya zo a cikin gwagwarmaya kamar kalubale ina kallon shi a matsayin kamar nasara ta. To duk lokacin da zan ga ana tsangwama na akan wani abu sai naga kamar ana increasing na ana motivation nawa akan abu. Gaskiya gwagwarmaya dai ana kan yi alhamdulillah kuma ana ganin nasara. Gary mai tace kaka Bahauce man cikin sanin da kake yi a social media ya ka gan kafi baiwa al'umman Fulani musamman kariya ko irin abubuwan da ake ce suna yi kafi a bangaren kariya ko me yasa? To a takaice in zaka kula ba wai bangaren Fulani kadai ba, ni zaka ga maganganu na ina yin su ne a bisa gaskiya. Na farko mutanen da suka kai sama da miliyan 10 kai ka buɗe baki ka ce masu dukkaninsu 'yan ta'adda ne, kai ka san baka yi adalci. Ka kalli wannan taron mutanen irin malaman Fulani da muke da su a Najeriya wanda suka ba addini hidima, waɗanda a tarihin musulunci Fulani sun ba da gudunmawa matuƙa. Kai ka kalli waɗannan jama'a zubi da tsarin su duka ka ce masu 'yan ta'adda ne, ai gaskiya baka yi musu adalci. But ni abin da na believe da shi shine a kowace al'umma akwai na kirki akwai kuma gurbatattu, kuma kowace al'umma manuratu gurbatattu su ne manurati. Saboda yanzu aka ce duka al'ummar Fulani 'yan ta'adda ne dukkaninsu, to kuna ga Najeriya za ta zaune a yanayin yawansu? So wannan sai ka samu Fulatani 10 ciki watakila ɗaya ne yake ta'addancin, saura ba sa goyon bayan ana yi. Saboda ni na tashi a ƙauye ne, ina da abokanaye Fulani, nakan tashi na je gidansu su zo gidanmu mai karatu tare. Ina da yanzu aboki wanda idan a ce ina da ɗa ba Fulatani ne zan iya ɗaukar ɗan na tura shi ya je hutu gidansu, na ce kebi ne ya turo kuma za a kula da shi kamar ni. To yanzu kamar mahaifin shi wannan in na ce ɗan ta'adda ne, ai kaga ban musu adalci. So saboda wannan gaskiya ni zaka kula ba wai wani sashi ne kawai nake goyon baya ba, a wannan kadamin kawai wannan maganan kawai ita kanta in ka duba ta zaka fahimci cewar ina goyon bayan gaskiya ne da kuma faɗan gaskiya. Wannan shine a takaici. So wanda ya ɗauko wannan hanyar musamman ta tsagan gaskiya ko min ɗacin ta akwai ɗimbin kalubale da zai fuskanta, ko ce irin kalubale ne kai ka fuskanta? To kalubale gaskiya suna da yawa, ba zan iya kirge kalubalen da na fuskanta, amma dai babban kalubalen da na fuskanta wanda ina tuna shi akwai ranar da aka so a yi attacking nawa, lokacin an so a yi kidnapping nawa ba don komai ba domin a samun tsanar yaren Fulani. This is the reason. Wannan yana daga cikin kalubalen da a koda yaushe in na tuna shi yana damuna sosai, saboda waɗanda aka so a turo su kidnapping nawa da yaren Fulatanci suke magana. So kaga idan aka kidnapping dina za a sa ni na ji na tsani yaren Fulani. So a takaice dai Ubangiji ya kare ni a daidai lokacin, kuma na gano dalilin da yasa aka turo a yi kidnapping nawa. Ina fita daga inda nake wallahi ba a yi minti 10 ba waɗanda suka zo su yi garkuwa da ni suka bayyana wa. Allah kuma ya tsare ni da kariyar shi har na baro inda na tafi na dawo kuma lafiya, wani abu bai same ni. So Allah ya kare na gaba. Bangaren nasarori, ko ce nasarori ne ka samu? Gaskiya nasarori ba su kirguwa. Nasarori ba su kirguwa. Na farko silar gwagwarmaya da faɗan gaskiya na haɗu da manyan mutane na kirki. Manyan malamai sukan kira ni su bani shawara, su kuma bani addu'o'i. Sannan na haɗu da mutanen kirki a ma'amala wanda ina alfahari da su. Gaskiya ina alfahari da su matuƙa, domin duk wanda alkhairi zai same ka ya taya ka murna, damuwa ta same ka ya taya ka bakin ciki, wannan mutum ka yi alfahari da shi. So sanadiyar gwagwarmaya Allah ya haɗa ni da manyan mutane sosai, daga ciki har da na ƙabilar Fulanin, Hausawan da kuma hada ma Kiristoci. Gaskiya ina godiya a bisa wannan nasarori da na samu. So wani kira za ka yi wa al'umma musamman matasa irin ka, waɗanda za ka ga mutu ya ɗauko hanya ko ta gwagwarmaya ko ta wani sana'a wanda ya fuskanci kalubale kadan sai ka ga ya janye, wani kira za ka yi ka matasa? To kiran da zan yi akan matasa 'yan uwana shine, abinda nake so ku sani, idan ka ɗauko hanya to kalubale fa alama ce ta ka fara nasara. Kalubale alama ce ta ka fara nasara, da ka fara ganin kalubale, so ma'ana mutane sun fara kula ka kenan. So idan babu mai damuwa da kai har ya zo maka da kalubale, ma'ana babu ci gaba. Saboda haka ina mai baku shara ko ina so
wasu su yi kofiyin daga gare ni, wanda ni a duk lokacin da na ga ƙalubale to na san cewa na fara nasara. Ƙalubale yana ƙara min ƙwarin gwiwa matuƙa. Ina jin daɗi ma daga ana kyarata, ma'ana na kai kenan har a kai. Saboda haka duk wanda ya fara gwagwarmaya tun daga ɗan kasuwa ta komai da an fara kishi ya sa a ran shi cewa ya fara samun nasara. Wannan shi ne kirana da kuma shawara ga sauran mata. To duka a nan muka kawo ƙarshen shirye-shiryenmu na daren yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan Kodi Radio International Abuja da TV, ni Ibrahim Ramadake da na kasance tare da ku ke cewa ku tare mu a makon gobe. Muku ana lafiya.